Ƙwayoyin tramadol samfarin Royal kimanin 339,364 da ƙwayoyin Exol da ake kira farin malam kimanin 8,000 ne hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi wato Okritis ta gabatarwa manema labarai waɗanda ta ce jami'anta sun kama a hannun wasu mutane biyar dukkan su 'yan Nijar bayan gudanar da binciken da ya kai su ƙauyen Yaboni da ke kewayen birnin Yamai. Komisar principal Nana Aisha Usman Bako na mai magana da yawon hukumar 'yan sanda. Wani dan safarar kwayoyin dan kama satin da ya wuce da aka yi bincike sai binciken ya nuna cewa ashe ba shi kadai bane akwai wani babban gungun a nan kewayen birnin Yamai. Wannan kwayar daga inda ta fito ta biyo ta Ghana ta fito nan wurin kudinta miliyan 700 take yi an saida. Waɗanda suke aiki inda ake gine-ginen zinariya su ne suke aiki da wannan kwayar kuma ba nan kadai za ta tsaya ba har ƙasar Libya za su tura. Hukumar ta kuma gabatar da motoci uku da babura biyu haɗe da zunzurutun kuɗaɗe miliyan 5 da 'yanka na sefa da wasu kayayyakin na daban waɗanda ta ce ta kama a hannun waɗannan masu safara. Mataimakin alkali mai kare muradun gwamnati a babbar kotun birnin Yamai Kirkicidi Procurer Bubakar Ahmad Suleiman ya yaba da wannan aiki da ke buƙatar samun goyon bayan al'umma da gwamnatin Nijar. Bayan nan ita ce ummal aba'isa ta'addanci saboda ta'addancin sufurin mutane da ake kaiwa turai, ta'addanci na terrorism na kashin al'umma, ta'addancin shigo da makamai, duka wannan mutanen da suke wannan ta'addanci sai sun yi amfani da wanga kwaya. Ko da in ka ga mai ta'addanci yana tare da saboda haka muna kira da gwamnati, muna kira da masu kama ma gwamnati su ba wagga ma'aikata da yakin kwaye su ba ta kaya na gari yi aiki su yadda ya kamata. Muna kira ga al'umma kuma su ma idan suka ga abubuwan da bai kamata cikin gari ba su zo su bayyana musu. Duk da matakan da hukumomi ke ɗauka don ƙara zuba ido a kan hanyoyin zirga-zirga, fataucin miyagun ƙwayoyi wani al'amari ne da ke ƙara tsananta a 'yan shekarun nan a Nijar, abinda ke nuna buƙatar ƙara mai da hankula wajen ayyukan faɗakarwa, inji Idrisa Amadu, sakataren ƙungiyar LCDC kariyar matasa. Da safar kwaya da shanta da sai da gaba ɗaya dole sai an waye wa mutane kai akan ma menene gaba ɗaya illa kwaye, inda yanzu haka wannan kamar wanda ake ta'addanci ko gurare wanda ake fashi da makami, kwaya tana taimakawa sosai a gurin. To wani bai fahimta da haka gani yake kawai ana sai da ta ne dai ana son ta a gari haka shi ko ta huce duk yanda ake tunani. Safarar miyagun ƙwayoyi wani babban laifi ne da dokokin Nijar suka tanadi hukunci akan dukkan wanda aka kama da hannu, inda akan iya kulle mutum a kurkuku daga wata guda zuwa shekara guda ko shekara 10 har zuwa shekaru 30, kasancewar abin ya danganta daga girman laifin da mutum ya aikata. Sule Imuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar. Wallahi ga maka dare ma da la zuma rokin. Kuma yawanci maza ne ke kamuwa da ita wannan suka zo ga maka da dama. Jami'ai a Habasha sun ce sojoji sun kashe mayakan Al-Shabaab fiye da 100 a wani samame na kwanaki da suka kai a gabashin Somaliya. Jami'an sun ce an kuma lalata motoci yankunan 13. Mayakan sun yi tafiyar kilomita fiye da 100 a cikin Habasha mai makwabtaka da Somaliya. Yanzu dai alhamdulillah kuma ya lafa. Mayakan na Al-Shabaab din suka yi kirarin kashe sojojin Habasha fiye da 80 a kusa da iyaka. Kano sun ce an yi artabu sosai a yankin a inda suka ga mayakan Al-Shabaab din na tsallaka kan iyaka. Wasu labaran duniya kenan na sashen Hausa na BBC. Ban sani da rai kuma amma na ga mutum. Da mu ga daidai wannan lokaci abin ya faru. Misalin 7 da rabi ne kuma rahotannin da muke ɗauke su kuma kamar da watakil wasu ka jira labaran duniya hukumi a jihar California ta sun hanyar kai kana daidai wurin lokacin da abin ya faru. Wannan zuwa an fara abu a kusa da kantin daji su yan ta'addan daga yana suka fito ne. mu ba mu sani ba, ni dai na wuta ko muka fara sai na kokar gudu ne ta ranar Juma'a kamar yadda za ku ji cikin rahoton da ya haɗa mana. Da babura suke. Yan kwana-kwana a yankin da ke kusa da gandun dajin US Summit National Park na jihar California. Da mota suke. Gobarar dajin na ƙara yaduwa ne a wani yanayi mai kama da an yi amfani da abubuwa masu fashewa. Ko ina kuka yi lokacin da abin ya faru? Ni zai zo nan gaba ne sun kasa daga shawo na kan kodai daga cikin fito gobarar da ke ci kuma tana ka kwashe fiye da mutum 10,000 daga yankunan inda Mu mun gobarar ta gudu lafa ne. gidaje 10. Mun shiga Ma'aikatar da ke cikin kula wannan da anguwa mun bar gandun daji motocin da kuma kare yaduwar gobara ta jihar ka koma ka California ɗauko wato motar Cal naka. Fire ta Na ce fiye da ɗauko mota yanzu na zo hektar da 800 sun toye kurmus.
lamarin da ya mayar da gobarar mai har na suna ɗan abin da kun ta kafa na kasance mafi wallahi girma da ke ci gaba da na yaduwa a ɗan fadin samu targaɗe a Amurka. ƙasa na. Yawancin yankunan Amurka amma na jami'an fuskantar tsaro sun je matsanancin wurin. zafi a wannan ƙarshen makon, sun je wurin. inda karamar hukumar Mariposa ta jihar Allah. ai da California suka je ne muka zafi gano ya kai muka ga abin da 35 da yake rabi a ciki da ma'aunin kyau Celsius a jiya ya sa Asabar. na samu abin da Gandun sun dajin kira Yosemite National Park Allah ko wanda ke arewa maso gabashin inda Amin ya gobarar rabbi. ke ci.